Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi tsalle ya fada jam'iyyar haɗaka ta ADC tare da dukkanin magoya bayansa na ɗarikar Kwankwasiya. To ya kuke gani? Ya kuke ganin yadda za ta kaya? Duk da cewar ma fa ADC ma fa da ya koma fa akwai baya da ƙura, dan akwai rikici kala-kala a cikinta. Saboda duba da ganin Atiku Abubakar ɗan takarar shugaban ƙasa ne, Peter Obi ɗan takarar shugaban ƙasa ne, shi ma Kwankwaso kansa ɗan takarar shugaban ƙasa ne a 2023. To kuna ganin waye zai haƙura ya bawa wani domin a kayar da wannan gwamnati ta Tinubu? Domin su cimma inda suke so. Kuna ganin cewar a cikinsu a'a Peter Obi ne zai janye ya bawa Kwankwaso takara, ko kuma a'a Peter Obi ne zai janye ya bawa Atiku takara, ko kuma a'a Kwankwaso ne zai janye ya bawa Peter Obi takara, ko kuma a'a Peter Obi ne wannan Kwankwaso ne zai janye ya bawa Atiku Abubakar takara. Mu dai muna jira mu gani yadda za ta kaya. A ta wani bangare kuma a Kano a biya ɗau zafi yadda Nasiru Yusuf Gawuna shi ma ya dawo jam'iyyar ADC, shi ma yanzu ya dawo da shi da Kwankwaso. To fa ya Kano take ciki ne? Kano fa ta ɗau ɗumi. Duba da ganin shi ma fa Gawunan nan ba fa wai wanda ya kasa ba ne a jam'iyyar a zaben da ya gabata na 2023. Shi ma ya taka rawa sosai inda ya samu ƙuri'u sama da 800,000 da wani abu, inda shi kuma gwamna mai ci a yanzu ya samu ƙuri'a miliyan 1 da wani abu. Amma shi ne kuna ganin yanzu yadda ya koma ya zo ne da Kwankwaso, kuna ganin anya kuwa Gawuna ba zai daga Abba sama ya tumutumu da shi a Kano ba?